hujjar Allah wa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi ba Allah wa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi ba ya Allah ka ban dama in dirki giyata da kaunar manzan Allah karshen managarta uban matsayi kakan girma mai kura bauta hanya mai bullewa bayan tawa a karan dama Allah in koda maiki mafi girman girman girma da saraki isar annabi ta zarta badina cika baki wararran annabi shi na ji baya kariwa a kara salati sau biliyan babu iyaka kake babban da ka bai daraja da mukaminka ka sa da safai da auliya ka ji mayaka kamar show usmani yayi ba kushewa dari fi dan kana aiki ga wasu mu yauna batawa kana nuna wasu ko suna kuma dandewa muje ai tafiya ƙarya ba ta durewa sharuba dan kai ba gaskiya min iya gaba dukan da kai yau mana shi ya saba mu fara ba mai kishi ba za ya so gidan su ya rushe ba gasitira ba za mu yi wa kan mu tsara ba Allah wa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi ba sarkin kara na yi maka jinjinar isa abban zara idan ga kawanin ka dole ne a saurara bazan kinta fama ba uba kun kyawawa kowa ya kasa annabi ne bai kasa ba dai ga annabi kowa ba dai lastin ba kai sarki Allah sarki ba zan yi fadi ba karatun Allah ka fi gaban masu biwa nufin Allah in dai kai ba sai daka sarakin farko komai na nan a kasan kudirar Allah yau komai da kai ke sauka hakika Allah ta kai yake yanawa kai ne Allah ɗaya ne ima aiki gurazance kai mai shishi mai shi kai babbar magana ce kai rabu shi abdu kuma kun girma kwatance waya kuke ne ko ilimi baya ganewa haske a cikin haske kai ba a kushe ma inuwa ba ta yi inuwa zo in gaya ma ainin annabi na gun Allah zo in da dama ya taho sam Allah ba zai jure ba Allah wa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi ba a cikin Allah ba ka tsufa ya zikirullah kai yafi so kai yafi kauna annabi amrullah dalilin mashar gaba dai annabi baharullah da ba kai kowa ba dai zama dan sunna ba na cikin zati in aka ce kai to shikenan abuwa ya cikin Allah annabi yaya kenan ka girma ba kini na gaban din darajar nan dai ga kama aiki wani ba zai dore ba ko a kolo ne bai kai ya zamo gardi ba maka yin yi wa wanin ka ne ba za ni iya ba rike annabi ka je kowa ba laifi ba ka bar annabi ka rike wani ba za ka hayi ba daraja kaf din ta annabi ce ka da kumanta girma shi aka bai wa karku kore magana ta dan aka ni annabi shi tar mazalata bazan bar haske ina gani in duhu ba urina in baje wanin ka kai kuma daga ka urina kowa a bar shi kai kuma a rike ka urina domin ka har a ce na biya hauka mai na dan kai nake bazan kuma warke ba Allah kwa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi ba na saman bayi ka buwa ya kai ba Allah ba wani abu ne kai wanda kai ba zai iya dauka ba wani haske ne kai ba za na ce marbawa ba rayayye ne kai mutuwa ba za ta taba ba zufar Allah ƙarshen burni ka wuce kirga tattace ka gagarawa zai maka yanga fadadi kalamun la kai ne jazuga kai ne ruhul latin isa bai motsa ba bai maka zango girman ka da banni nawa angon zati di girma kai ke badawa aji dadin rabba arziki mare yankewa a mallaki Allah tun ba a samar Allah ba kake yin bauta tun bai bas fara ba kake da mukamai wanda sani ba zai sani ba abin ne ma ka gane ba hakikar zatiwa ka kira bi amsa ba arzuku Allah kai ma sunan ka karba raufun Allah kai ma sunan ka karba rahimun Allah kai ma sunan ka karba duk sunan Allah ka haufa na azaba ba Allah wa ya daya manzan Allah ne ko aka bu bayan annabi ba za ka hayi
mai inna adainawa dai rushe shirinka aikata yanda kaso Allah ne ke gadinka Allah yayi maka alƙawar ba zai fata maka ba Allah ne mai mulki ko kai ne mabuwayi isar ga tana ruda ne ta kai Allah ke yi dukan wani ba kai ba da ya zama bulayi haƙiƙa mai kai ba zai yi kukan wahala ba Allah sarki kai sarki ka girma taraki Allah shi kai ma kai ka babbanta saraki aiwa Allah sallai salati ga ma'aiki kai hadisi shi qur'ani ba zan koyi ba kai marbauta ai koyi da kai karshen zance san ka shine san sa annabi ka girma kwatance san ka shine bin sa wannan babbar magana ce dalilin kai yake afuwa ba zan rubi ba anan zan huta ba buri na in tsaya ba a dade ni sabati ba in yi domin jama'a ba a dada mina suke fadan na iya waka ba Buhari ne na sidi sharuban su an tsaya ba